I so wanda wai cewa wai kana gidan nan kana shan wahala. Wallahi Alhaji azan yi abokina. I so wanda wallahi abokina ka duba yanda rayuwa ta mai da kai jibe ne shekara na nan kallon rigar da take jikina. Mai mota na yanzu. Wallahi dan yi wata bi in ban yanka wallahi ba wani abu. Dole zaka bar gidan. Ni wallahi ban ji daɗi a ce wai abokina wai kaman ka kana gidan nan kana yi. Haba ila. Ka zo mu je. Alhaji ina ta wani baka ji ne ka zo kana ta bari ubanka shekara na aiki. Haba ila wannan mai nadina na. Ban gane karshen Alhaji ba. Shekara na ina aiki. Wannan rigar tun da na sa ta zuwa hulan nan ta kwade. Allah na baraki. Kai mazugal. Wai wallahi na baraki. Na rantse da Allah na kana ƙara cewa ina. Maganar gaskiya kin dinga zabga ga mari dai. Na zabga ma din. Wallahi na baraki. Mutumin na daga dai yake cin abinci ma. Wallahi na baraki. Wani abinci ake ci a gida yake ce je. Wallahi na baraki. Wannan bai da mutunci sai kai ni. Ka haba. Gabar wannan aikin da. Na gode abokina mu je. Tattaro kana kai kayan ma ka bar su. Mu je kai. Kamar ya ci gidan. Me ma za a yi da wannan?